Abubuwa 5 da bai kamata ka faɗa wa kowa ba a cikin rayuwarka. Dukkanmu muna da wasu sirrikan da bai kamata a ce mun faɗa wa kowa ba. Faɗin wannan sirrin zai iya zama illa a gare mu. Kamata yi mu aje wannan a matsayin sirri a wajenmu. Na 1, kada ka faɗa wa kowa sirrin nasararka. Idan ka gaya wa mutane sirrin nasararka, mutane za su yi ƙoƙari su yi iri ɗaya da kai. Idan suka kasa yin nasara, za su zargi ka da cewa baka gaya musu gaskiya ba. Don haka, kada ka gaya kowa sirrin nasararka. Na 2, kada ka faɗa wa kowa matsalolinka. Faɗa wa mutane matsalolinmu yana sa matsalolinmu su ta'azzara maimakon magance matsalolin. A gaskiya kaso 70 na mutane suna farin ciki da jin matsalolinmu. Kashi 10 na mutane matsalolinka ba su dame su ba ko da a ce suna da hanyar magance wannan matsalar. Don haka ka yi tunani kafin ka faɗa wani matsalolinka. Na 3, kada ka faɗa wa kowa mafarkinka da burinka da kake son cimmawa. Idan ka riga ka saita mafarkinka da burinka a rayuwarka da kake son cimmawa, abu mafi kyau da za ka yi shine ka kiyaye wannan mafarkinka da burinka da kanka. Domin faɗa wa mutane zai sa ka kasa cimma mafarkinka da burinka a rayuwarka. Saboda mutane za su iya canza ra'ayinka akan mafarkinka da burinka da kake son cimmawa a koda yaushe. Mu tuna cewa ba za mu samu shawara ko ra'ayi iri ɗaya da wasu ba, saboda kowane mutum yana da nashi ra'ayi da tunani daban-daban. Na 4, kada ka faɗa wa kowa nawa kake samu. Samun kuɗinka tabbas babban wani abu ne da kada kowa ya sani, domin ba su san lokacin da kake shan wahala ba saboda ka samu waɗannan kuɗin ba. Kun babu wanda zai taimaka ma ka samu wannan kuɗin, sai dai idan ka nema da kanka. To me amfanin faɗa wa mutane? Da haka ka kiyaye wannan sirrin naka ne. Na 5, kada ka faɗa wa kowa matsalolin danginku. Babu dangin da ba su da matsala. Wasu matsalar tasu mai girma ce, wasu kuma tasu ƙarama ce. Faɗa wani matsalolin danginmu zai iya sa matsalar ta tsananta da yawa, domin ba kowa bane zai iya magance matsalolin dangi ba. Ya kamata idan muna da matsalar danginmu, kamata ya a ce mun zauna danginmu mun tattauna akan matsalar. Ba wai ka je ka faɗa wani matsalolin danginku ba, domin matsalar danginku ce. Ba wai ka je ka faɗa wani ba. Magance matsalolin dangi sai dangi.